Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sanin mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na farfajiyar mata. Shirin farfajiyar mata dai kamar yadda kuka sani shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata, kama da yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, da ma yaransu da gidajensu da mazajensu, kai har da ma masu gidan gabaki daya. Wannan shine abin da shirin ya kunsa, domin ganin cewa an fita da jaki daga cikin duma da dabaru da kissa da dai makamantan duk irin waɗannan. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ku taɓa shigowa cikin channel ɗin namu, da Allah a daure a mana subscribe, na mana like, na mana share, na mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So kamar yadda kuka sani da Allah, kuma ƙarin bayani da Allah, a daina kalla ana wucewa, a dinga daurewa ana mana subscribing, sannan sai ku ci gaba da kallon ku. So a yayin da zaki amfani, za mu magana akan yadda zaki amfani da shi almiski na, wato farin almiski, da kuma shi lalle wanda zaki, domin ya zama cewa ko da yaushe kina cikin kamshi. Inda ko fitsari kika yi, to a wajen fitsarin da kika yi sai dai a dinga jin kamshin miski ina tashi. Kun san shi wannan waje ana son a dinga samun sa da kanshi a ko da yaushe. So saboda haka za mu yi bayanin yadda zaki haɗa wannan ruwa da za a dinga kama ruwa da shi, za a dinga tsarki da shi kenan. Farko zaki samu lallenki. Na ce lalle ba wai lalle wannan da ake amfani da shi na zamani ba, a'a lalle na gargajiya da muka sani wanda ake yin ƙunshi da shi. Shi zaki samu. In kika same shi kika daka shi, kuma garin ne kika samu, to alhamdulillah sai ki wanke tukunyanki mai tsafta ki zuba shi. In kika zuba shi a kai, sai ki ɗora shi a wuta. Ki ɗora shi a wuta ya tafasa. Bayan ya tafasa kuma sai ki dan zuba almiskin ki, wato farin almiski, ya ƙara tafasa da shi a jiki. Sai ki samu mazubin ki juye, in so samu ne ki juye shi a plus, saboda dumin sa ake so. Duk sanda kika tashi kama ruwa sai ki dinga kama ruwa da shi. So insha Allah wannan ƙarshen almiskin za ki ga cewa ya shiga jikin ki, sannan kuma zai gyara jikin ki sosai da sosai, fiye da yadda kike tunani. Duk wasu cututtuka da suke wannan wajen zai zama cewa an yi maganin su, kuma zai ƙara matsaki yadda ya kamata. Kuma sannan ga ƙanshi, kun ga abubuwa da yawa kenan. Abin da yawa, wai mutuwa ta je kasuwa. So zai miki amfani da yawa, kuma yana maganin sanyi duk da haka a cikin waɗannan. So kafin mu ƙara wani bayani, a daure da Allah a shiga channel ɗin mu, a mana subscribe mai suna farfajiyar mata TV a YouTube channel, a mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment. Kuma za ku iya following ɗin mu a TikTok, shi ma farfajiyar mata. A TikTok kenan za a iya following ɗin mu, a mana like, shi ma a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. So kasance da mu a cikin shiri na gaba. Muna godiya da kallon shirin farfajiyar